Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saurare da ku dauke da labarun da muke rike da su a ranar yau. Haka labarun mu na farko a yau da sahe ne a nan kasan mu ta Niger kimanin yaro 152,018 za su yin wannan jarabawar ta karshen shekara a nan, wanda za su yi a nan cikin birnin Yamai. Suna yin mutum 35,000 za su fara, so kuma jaraba wannan cikin birnin Yamai 35,000 za su jaraba wannan nan na karshen shekara. Minista wanda yake kula da manya-manyan makarantu ya kaddamar da wannan jarabawa a nan garin Dogon Dutse a nan birnin mu na Yamai. Gwamnan jiha Isaka Hassan Karanta shi ya jagoranci, ga dai abin da yake cewa. Da COVID-19 gwamnati ya sake kirawo su, aka ba su kwana 45 su jaraba. Tsakanin abin ga kwana 45 kinnan sun ida program ci, amma sun yi abin ga gwargadi examen bilan wajen hudu, sun jaraba har so hudu. Su ga yara abin ga sun shirya. Gashi a takaice yau duk faɗin Niger, dan shi minista yana wajen Dogon Duci ja abin ga Doso, ni gwamna Yamai da sunan abin ga Yamai ni zo nan etablissement Asifa, etablissement privé ne cikacce, mu yi budi jaraban 2020. Abinda ya kara murna da 'yan lakol 34,879 su ne an nan ga jarabawa cikin abin gunduman Yamai. Cikinsu akwai 'yan mata guda 20,000 ba da yara matasa su 10,015. Kenan mun ga abin ga 'yan mata sun shirya don su yi karatu mai zurhi, sun gane abin da mai ƙasa Alhaji Muhammadu Isu na nuhi. Ban mu so mu bar mata baya, so na mu kai abin da su tashi sayan daka, su ma su samu ilimi mai zurhi, su kama aiki iri-iri. Da a takaice abin da zan gaya muku. To madalla, Allah ya ba mai rabo sa'a. Haka kwanakin baya Meri ta birnin Yamai ta sa wuraren da ake samu wutar da ake ce ma fi optic, sai dai masu abun hawa ba su aiki kamar yadda ya kamata, yadda ake so da wannan fi optic din. Ga dai ɗaya daga cikinsu da yake ƙara ba mu haske, mai koya ma malaman wanda yake koya motoci, wanda yake koya tuƙin motoci, shi yake kwada muna kama haka yake ba da albarkacin bakin shi ma game da wannan rashin kula da mutane suke yi. Wanga huta ce da aka sanya cikin garin Yamai, mu duka mun yi farin ciki da su, abin alfahari ne. Gaske yau an yi shekaru hutacen nan mun san da akwai su, mai ko da dai wanda ke akwai din ba a kula da su ba lokacin nan. Mai yanzu ma sai mu ce mun ma Allah godiya da Allah ya sa wa'anga mutane na yanzu sun tana sun yi jan kokari don a sanya mutane cikin hakkinsu. To wanga huta ce gaskiya ya kamata kowa ya ɗauke su da muhimmanci, tunda yau duk ruwan da za ku zuwa kuna ganin vraiment ba ɗaya ba mai da wuraren mu. Don yanzu tunda an samu hutacen ya kamata kowa ya sa hankali gare su. Ba an ce ba in kana da huta dole ne sai ka wuce. Kuma abin da yake bani mamaki yanzu, kamar yanzu ni ina da fever, wanda ya tuwa fas daga ni yana da fever,
yanzu in na zo tsakanin bon sai in ce dole shi sai ya tsaya na huce, wannan ba gaskiya ba ne. Alhali tsakanin ni da shi an ka da accident filter ya dota ne ya kamata mu yi ma juna. To sai zama yanzu mutane kawai sun sa cikin kansu tunda sun shigo rampon dole sai sun shiga, wannan ba gaskiya ba ne. Duk da kana da favor shi yana da favor, idan kun zo rampon kai da kai to hannun hagun katar da wani ya to an fas da shi ma favor gare shi, ya kamata ka jiraye shi e vice versa. Don shi ne matsalar mu duka nan ne take. Don kuma ya kamata huta tana san da mutum yana da masara huta ba a ce ba dole sai ka huce, kamar in kana nesa ka ga huta ta masara ya kamata ka rage gudun mota ka zo ka tsaya dan nan da second 3 zuwa 5 ya ke kama. To sai zama mutane suna da masara huta sa'anan sai ƙara gudu, ala dole sai na huce. Don kun ga wannan shi ke kawo mana hatsari kuma da rashin bin ka'ida. Masu mota suna bari ko ba su bari la duka kowanne ne bai san muhimmancin abun ba ne. Tunda shi dan kawai yana da hanyar shi, ya kamata shi ma a gwada mai wanga hanya nan kaɗai za ka bi. Akwai shayi da ake bisa kwalta kamar horin shayi ne, ya kamata a ce da aka sa hutacin nan an tuna da hanyar nan tasu. Mai sai zamana an yi su ne an sa hutai an sa hutawa da ke bayan kawa hanyar wuciya mai ba a gwada musu ina ne za su taka su wuce. Kuma shi mai mota in ya zo shi ko da dan kawai ya fara sai ya kwatanta kamar shi ya hishi yanci, shi ko yancin nan shi an ce firite ba yanci bane ba da dindindin, kenan kowa yana so ya yi profite ne da abin da an ka bashi. Mai in hatsari zai karuwa an so kai mai firite ma ka bar naka firite din a aiki da hankali. Da kowa yana da hankalin shi, ya kamata mutane su ba da karfi bisa aiki da gaskiya da kuma hankalinsu. To madalla, a jiya ne minista kiwon lahiya ya kiran manema labarai dangance da wuraren jirgi da aka bude, masu zirganiyan jirgi da aka bude, da kuma doka da aka tinkanta ga duka wanda zai shiga jirgi ya yi kiyaye wannan doka. Ga dai yanda ake cewa mataki wanda ya shahi bude zirganiya ta jirgi. Kun san lokacin da ciwon fara gwamnati ta dauki matakai, aka rihe hanyoyi na sama da na ƙasa. To da aka ga lokaci yanzu ciwo alhamdulillah ya fara dama, ya fara ja baya bai kare ba, amma ya fara dama, gwamnati ta ɗauki niyya ta buɗe hanyoyi na sama ba na ƙasa ba. A dawo daga unguwa za a shiwa a ƙasar Nijar. Da ka zo hilin jirgi akwai takarda guda da muka tambaye ka. Takarda ita ce ta gwadin ba ka da ciwon wannan ciwo da ake cewa na coronavirus. Kenan takarda ta nuna mana ba ka da wannan ciwo, kuma takardai bai kamata ta wuce kwana 3 ba. In ko takarda ta wuce kwana 3 a nan take yanke sai ka biya jika 30 an sake maka wani awo. Kenan duk wanda za su ɗauko jirgi ya kamata a ce waɗanda suke da takarda ta awo ne wadda ta nuna da ba su da ciwon coronavirus. Wanda ya shigo kasar Nijar inda ya baya da ciwo, takarda ta nuna baya da ciwo, to sai a ce mishi ya je ya yi kulbe gida. Takarda ta nuna ba ka da ciwo, amma ko san ana ɗaukar zahin jikin mutum. In aka ɗauki zahin jikinka ya nuna kana da masara, ko kuma alhalin da aka diba aga kana da wasu alamu masu nuna talayuwa kana da ciwon nan, ko ma takarda ta ce bakar ciwo, to sai mun sake maka awo. Amma sake awon za maka nan wurin baka biyan ko dala. Yanzu waɗanda za su tahiya za su hita da ƙasar Nijar ta hilin jirgi, za su ɗauka jirgin su ma sai su ɗauki matakaiya. In ka je hilin jirgi ba a barin ka shiga hilin jirgi sai ka gwadi takardarka mai nuna da baka da ciwo. Don duka mai ciwo ko da shigowa ko da hita bai hawan jirgi. Duka kasashe mun dauki wani matakaiya, kasashe ko ina dauki matakaiya, in dai kana da ciwo baka hawan jirgi. Kenan da an zo an muka awo an ga baka da ciwo, suka je ka shiga filin jirgi ka je ka yi awo na unguwa. to madalla, su ma a jiya ne a nan village artisanal aka yi wani taro tsakankanin su, suka yi wani taro tsakankanin su inda ake koyon aikin hannu dan dokan wanda zai jagorancin wannan gidan nasu na village artisanal. Ko mu ya kawo wannan canji, sai mu saurari ɗaya daga cikin su da yake ƙara ba mu haske kamar haka. Yau mambar na cooperative ta village artisanal
tun wani ɗan lokaci saboda rashin gudanar da aikin magabata yadda ta kamata muka yi komite wanda yake nan ga kula da sabon tsari na tahiyar da artizana. Komitan nan shine yau duka bayan ya bi ka'idodi wanda text da staci na artizana ya aza mana har ya kawo mu yau ga wanga rana wanda za mu zaben jagororin village artisan da wadata. Kamar yadda kuka sani an yi lokacin da ake kiranta midibin artizana ta Nijar. To a gaskiya yau artizana saboda rashin jagorori na kwarai, jagorori na gari wanda suke yin bayani kuma suke neman su kai artizana gaba, yasa artizana tana nan ga ƙara faɗuwa kaɗan. Mu kuma shine ba za mu taɓa yarda ba artizana a ce yau wadda ake cima bitrin ɗin artizana ta koma yau inda in ka kalle ta ba ka san ƙara kallanta. Saboda wannan ne yau ga mu Allah ya haɗa mu wannan biyo tun daga lokacin da muka yi ta neman shi ya zo kamar yadda disposition in text ya ba mu dama na mu kire shi ya zo ya yi assembly general ya ƙi kira muka mishi letrori ɗaya bayan ɗaya lokaci da distance da yawa bai ba da amsa ba, ya nuna cewa mutanen nan ba su kula da abin da muke yi ba. To mu ba za mu taɓa yarda ba hakan ne lalace mu, saboda artizana dai in muna da wani wurin tamaka shi ne, ba mu da wani wuri wanda muke tamaka kamar artizana. Kuma amana ce gare mu, ba mu kaɗai ba ga duka 'yan Nijar wanda suke kallon artizana suke gaba da ita a ce mu kamar nan wurin za mu sake wurin ya lalace bayan mahukuntan ƙasar Nijar da partner sun zuba kuɗaɗe da yawa don wurin nan ya zama. Saboda haka amana ce gare mu kuma ba za mu taɓa yarda ƙara lalacewa ba. Mun yi niyya mun ce mu za mu taɓa ba za a jagorance mu ba yanda ake so, dole a ci gaba saboda artizana tana buƙatar mutane jagorori wanda za su sanya kowane artizan ya halka a kamar yadda aka san shi da aikin kwarai, kamar yadda aka san shi da kayayyaki na gari, kuma mu kai ta nesa inda kullum za mu hiddo tutar ƙasar Nijar. Shine a takaice wanga asalin zama namu na assembly, wancan tsohon biro komitekin wanga tun daga lokacin da ya ɗauki jagorancin ya mai da babu shi yau babu shi gobe, sannan yanzu ne za mu ɗauka jagorori na village na gari wanda za su hidda artizana kumiya, su hidda ƙasar Nijar kumiya. To madalla iyakacin abin da ya sauka ranar kenan, amma da wanda suka ɗauko rahoton ne daban-daban da suka kama mana muka ba da labarin zuwa gare ku, ke ce muku mu ta layya.